salo-salo kahuna salo-salo sai ya biya ki salsala zance cikin salo-salo. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Farko na sanyo sarki na mabuwayi mai dare da rana Allah mai juyayi da ya juyo kaina yayi na ake ta yi ni na mai sa'a mai waka na Abuja. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Ango da amarya yau ranar murna ce don kun yi aure a tsakani kun dace a gida da amarya ango kai ta zance karkamiya abokai a waje amarya na nan a gida. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Aure sun hace zaman sai ba da ne yau sauraro ni din zan ta kunne kare da ku ta wauta wannan sharan shaɗan ne ku yi abin da musulunci ya tanadar ga kowa. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Ce da shan amarya Ibrahim ka ɗauka duka ɗawainiyar ta yanzu ya dawo gunka rage yi wasa don ta zama matar ka rage yi amana soyayya muke daɗi. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Ya kuma amarya hudu ba ta a gare ki ladabi da biyayya kike masa karki raki kin yi hakan nan kimin zama to yar kirki dan aljannar ki yana tafi na kafarsa. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Daga mai sannan ba ta don karin bayani 081818473 sai kusa 20 lambar dino mai sa'a mai waka na Abuja a ji dadin duniya. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Wani sun zai ka talmuta ayar Qur'ani daga mai rage mamaci ne zancen rabbani ajiya Hauwa mama ce ga amarya yau gashi ta rasu Allah ya rahamshe ta. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Ai da hula in gaishe ka uban na amarya Alhaji Umar ya rabar zo na murna yau yayi hamdala na ganin biki na yarsa Allah ya mai da kowa gida du'a'in sana. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Hafsatu Musa muke Yakubu zan sa mai share kuka na ai dole na sanya ki da muke Yakub kun ji kawar Amina Usman gaisuwa ta manya ina yau miki a gare ki. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya a wurin rabe-rabe si Ibrahim angonki. Alhaji Usman mai shanu zan gaida in yayyo hidima a bikin nan ba dama yau kun ji miji gun Hajiya Amina Usman Allah
da sharrin mahassada. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya, auren Rabi Ramsi Ibrahim angonki. Ai dole in gaye da jigogin auren, Alhaji Umar ya rabu rizo jigon auren, Alhaji Usman mai shanu jigon auren, Hajiya Amina Usman ya rabu rizo ma. Na gaida uwar ango Hajiya Rahilatu, Anti Asabe maman fage jigo ce, Hajiya Hafsatu Musa jigo na aure, Hajiya Hadiza dan Sudan mamazi ita ma. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya, auren Rabi Ramsi Ibrahim angonki. Gaisuwa ta manya iyayen amarya zan yau, Alhaji Umar ya rawar zorin gaida, na gaida iyan gabin zaki na gaida, umma iyan mai zango a keke, dan hajiyayye zaki na gaida, hajiyan Kabiru zaki ita ma na gaida, na mai nono Patrot na gaida, Anti Momi Ibrahim na baban jawa. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya, auren Rabi Ramsi Ibrahim angonki. Iyan amarya su ne ni zan gaida, na gaida Hadiza Ali yaro gwari zoma, na gaida Habibu Moral shi ma ya zo, na gaida Rahinatu wani bosa na murna, Anti Jummai mai zabura na gaida, na gaida Aminu Manchester mai hutu, na gaida Alhaji Muhammad mai zabura, mun tara alama kake ma na sanyo ka, Abdullahi Burgu kake ma na gaida, Lalladi Pasta kake ma na gaishe ka, na gaida Ado Karama na gaida, daga sun zo aure a firar Rabi Ramsi. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya, auren Rabi Ramsi Ibrahim angonki. Lotas na amarya su ne ni zan gaida, idan sai mai shanu na ganta da murna, Abdulrahman mai shanu ya taya murna, Umar mai shanu shi ma ya taya murna, Shatu mai shanu ya taya murna, Yusuf mai shanu shi ma ya taya murna, na gaida Rikayya mai shanu murna, na gaida Aliyu fage shi ma murna. Murna muke yi da bikin 'ya'yan manya, auren Rabi Ramsi Ibrahim angonki. Yayar amarya zan gaida ƙawayenki, in suna kusa saboda duk kunnayensu, Hajiya Hafsatu Musa ta taya murna, Hajiya Hadiza